jama'a a tarihi Allah ya saka malam Aminu Daurawa yace ya tambayi wani lauya yace a tarihin Najeriya sau nawa aka samu wasu zagi manzon Allah kuma sau nawa aka dau mataki yace ya fi sau 20 da wani abu kuma sau ɗaya aka taɓa ɗaukar matakin shi ba kuma ba a zartar da shi ba. Ka tambayi malam Daurawa shi da kansa a hudu basa na wancan satin ya bayani ya kai sau 20 ana samun waɗanda suna zagin annabi Muhammadu a ƙasar nan. Sau ɗaya aka zauna a kotu aka yi hukunci kuma shi ma ba a zartar da hukunci ba. To a me ake bukata ne? Me ake bukata ne? Ku ba ku yi adalci ba, ku ba ku ɗau mataki ba, sannan idan wasu sun fusata saboda an taɓa musu tsokar jikinsu, an taɓa musu jininsu, an taɓa musu rayuwarsu, annabi Muhammad wallahi shine rayuwarku, wallahi shine komai nan. Idan sun fusata sun ɗau mataki da uzuri. Kamar da yadda ka san idan kuna tafi da uwarka aka zage ta ko aka mare ta ba za ta bari ba, to annabi Muhammad ya fi uwata ya fi uwarka. Ko bai kuma sai ka daga hannu ka ce ni bai kuma sai mi maka lamba yanzu nan in ba su kasa ka wallahi. Ko da ka wannan ita ce gaskiyar magana.